ya baka ansa ko ka manta mun je gurin ne ni da kai a matsayin miji da mata. Ni ba wannan na tambaye ki ba. Ciki fa wannan gwadon ya nuna kina da shi. Kwarai ma kuwa. Ai kamata ya ce kana farin ciki amma sai nake ganin sabanin hakan a idanunka. Farin ciki? Ta yaya za a ce kina da ciki? Ta yaya za a ce ina da ciki? Ka manta ni mata aure ce ko kuma ka manta ina da miji ne? Ban taba tunanin jin hakan daga bakinka ba. Na dauka cewa zaka fi kowa farin ciki jin hakan, amma sai naga kana kokarin nuna min wani abu na daban. Farin ciki? Ta yaya zan fi kowa farin ciki? Ta yadda kowane yaya zai yi farin ciki idan kanwarsa ta yi aure ta samu juna biyu. Wai Zainab kin san me kike faɗi? Me hakan yake nufi? Ina nufin na yi aure kuma na samu juna biyu kuma zan haihu a cikin gidan nan. Amma dai kin san ba daidai bane ko? Ba daidai ba, mun riga mun aikata shi tuntuni, dan haka yin hakan shine daidai. Zainab har yanzu baki fahimce ni ba. Idan har ya zama da kin haifa abin da ke cikin ki, dan wane ne? Tambaya ta kake dan waye? Wannan wani irin tambaya ne? Ai ko ban baka ansa ba ka riga ka san dan waye ko? Da ni da ke da Ahmad mun san cewa dan Ahmad ne, amma a duniya fa kowa ya tsammanin ɗana ne. To sai me? Wannan kai da duniya ta shafa ni bata shafe ni ba tunda ni na riga na san waye mijina. Zainab, barin abin da ke cikin ki idan har ya zo duniyan nan dukkan mu za mu iya shiga matsala. Matsala? Ni ban san wannan ba kuma bata shafe ni ba. Kai ko da ta shafe ni ma kai ka sani tunda kai za ka yi maganin ta tunda kai ne ka shirya hakan tun farko. Zainab! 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 Wai ta yaya aka yi hakan ma ya faru? Ta yaya aka yi yarinyar ta samu ciki? Anya Dr. Ammar ɗin nan ba ƙarya ya min ba kuwa? Ranka ya daɗe, an wuni lafiya? Lafiya kalau. Da Allah menene gaskiyar wannan yaron da ka haɗa ni da shi? Ranka ya daɗe lafiya amma ban fahimci abin da kake nufi ba. Ina maganan lafiyansa, ba ka ce baya haihuwa ba? An samu juna biyu ne? Oh, ka ma san da maganin kenan. A'a, me yiwa wannan lamarin Ubangiji ne. Kaga hakan yana nufin cewa kai ma za ka iya samun lafiya a kowane lokaci. Ba maganan da na kira ka ba kenan a yanzu. Alamun sun nuna cewa akwai wani abu da ka sani, amma kuma kake ɓoye mu. Ni ba wani abin da na sani sai abin da ka sanar da ni. Kaga hakan yana nuna cewa ba abin da nake ɓoye maka. Na baka lafiya sai an jima. Hello? Hello? Ya zama dole in yi wani abu akan wannan. Ya zama dole in ɗauki mataki ta kowace hanya. Zainab. Na'am umma. Yanzu wata nawa aka ce? Wa an ce wata 2 ne da 'yan kwanaki. Masha Allahu. Ya zama dole wannan karan a baki kulawa saboda gudun kar a je a koma gidan jiya. Ina awal din ne? Umma kin gan shi nan ma ya fito. Sanda zuwa. Ashe ka dawo? Na dawo ba da jimawa ba. Kyau. Masha Allahu. Daman cewa ne Zainab zaman da take yi a nan gida kaga babu wanda yake kulawa da ita kusa da ita. Shine nake tunanin cewa yayata za ta zo ta zauna da ita ko da tsawon wata 1 ko wata 2 kaga kafin nan cikinta ya girma ya yi kwari saboda kar a je a sake tafka shirman da aka yi a baya. Umma. Kinga Zainab ba zai yiwu ba da a ce an ɗauke ki an kai ki gida goyon ciki ai gwara ita ta zo nan ta same ki ko? Amma umma kina ganin ba matsala ba za a shiga haƙƙinta ba? A'a wannan ba ta da matsala kuma babu abin da ba za ta iya yi ba akan Zainab domin jini na ce ita. Yanzu haka da kuke gani na sauri nake so in je in
zan je in kai mata wannan kyakkyawan labarin in yi mata albishir. Ni zan tafi Zainab. Allah ya ƙara lafiya ko? To umma mun gode. Allah kiyaye hanya umma. Zainab, kin ga kaɗan daga cikin abin da nake guje mana ko? Yanzu me amfanin haka? Yanzu ya kike so mu? Ya za mu yi yanzu idan matan nan ta zo gidan nan? Ta ya za mu guje ma matsalolin da kuke ƙoƙarin jefa mu a cikinsu? Zainab! Alhamdulillah. Allah na gode maka da wannan babbar kyautar da kai mana. Yanzu fannin da ɗan lokaci kaɗan ka zama uba ko? Yanzu idan na mace na